Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a akwai matsala ruwa-ruwanta. Finally dai wasa ya kare jama'a, an kada Alhassan, jama'a an cinye mama Alhassan. Tsakanina ga Allah ni dai ba haka na so ba. Dan tsakanina ga Allah ni dai tun da Ramadan ya je kasa babu wanda nake so in ba Alhassan ba. Tun da aka ce Ramadan ya samu matsala ya fara ciwo, wallahi na koma ina son Alhassan, bani da burin da ya wuce in ga Alhassan ya anshi sarautar nan. To, wa man qadara Allahu haqqa qadarihi, duk abin da Allah ya kadarto wani dan adam bai isa ya canza shi ba. Masoyan Alhassan kada ku damu. Wata faɗuwa ga mutum wallahi baiwa ce, nasara ce. Saboda haka insha Allahu za mu ɗauki wannan a matsayin jarrabawa, za mu ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Amma tsakanina ga Allah na ga iktila'i, na ga masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yadda nake hango Alhassan da sarautar nan, billahi lazi ko wani mumini ya bayyana ya ce man yau za a kai Alhassan ƙasa, wallahi ba zan yadda ba. Amma ba damuwa Alhassan, Allah ya baka haƙurin rashin sarautar nan. Mu ma masoyanka Allah ya ba mu haƙurin wannan abu da muka gani da idanuwanmu. Sana kuma daga ƙarshe dai muna taya dogon mai takasara congratulation na ya zama sarkin yan dambe karo na farko kenan. Muna taya ka murna, Allah ya taya riko kai.